danna subscribe a tashar Jaruma Online TV. Ya zanyi ne. Ba ruwan wani da ni. Kalaman da Jaruma Rahama Sadau ta fara yi kenan da mutane suka dinga yi mata comment akan wata shiga da ta yi. To, ku biyo mu har ƙarshen bidiyon nan domin ganin hotunan da Jarumar ta yi, kai har ma da bidiyoyi. Amma kafin zuwan wannan hotunan da bidiyoyi, idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tashar, to muna son ka danna mana subscribe, ka taba alamar ƙararrawa yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon aiki. Ku yi mana liking, wato alamar dangwale, ko kuma na ce dangwalen hannu, duk abu ɗaya ne. Kasance ba na bacci cikin idanuna, sanadin soyayya da ta sauya daga tunanina. Ina ma mutuwa ta taho ta zo ta ɗaure na, zai fi min sauki da zama cikin dare fama. Soyayi zuro a kirjina, na riga na saba kullum da ni da mai suna. Zuwa makaranta sai ta biyo zuwa gona, shi sai ni dai a cikin dare ina girma. Ta haura 22 min girma, so yana bunƙasa ya nemi kada a sauko.